Shi wannan samba shi dai bane ake muke aiki da shi to akwai wani wanda ba bar harin mu yau to shi wannan amma ya yi wancan sauri koda kai noma mutum guda dan shi wancan komai ake kora shi shina abu shina dan wayo ai ta tare jan kiwo a ai maza a kama kiwo dalle ji ai ya yi bar harin amma shi kun bar haje idan yayi karfi to kuma ya hidalle shi kuma da waje wani karkara dun gida huna gedo minan da du mun aje kairi tokkata di kairi ne kal halti kenan moderi ne buri shede mi don moderi buri shede mi to lalle sura hazawan shanu wato sun cere wuri da yawa sun cere madalleji saboda dallejin nan ba su da tahiya kamar hazawan shanu to kuma ai an ka tattala an ka adana wurin saidawa kuma rahaza sun hi kuɗi in za a saida dalleji jikka 300 bar haje sai saida 700 yana sun yi kuɗi sun yi kuɗi sun yi aiki sun yi aiki sun yi tahiya sun yi tahiya eh ga wajen a tahiya zuri sun kai zuri sun kai madalla shi yasa ana kula da su indai ana kiwon su indai an ka sun ka samu makiyayi to shina cin umfanin su kwarai da gaske da barhaji barhaji ko ya hewa kiwo ashe ya hi ci da yawa ya hi ci da yawa kwarai kwarai ya hi ci da yawa C'est ancien le fait d'utiliser les bororo ou c'est ces dernières années là C'est le choix. Bon, c'est ancien, mais ça dépend des agriculteurs. Ah, okay. Par exemple, celui qui peut bien nourrir, il utilise les bororo. Par exemple, si les bororo là, s'ils grandissent bien, ils travaillent plus. Dans de bonnes conditions. Dans de bonnes conditions, ils travaillent plus. Justement. Okay. Et si maintenant. Et plus rapide aussi. Et ils sont plus rapides. Et maintenant, au niveau du commerce, quand nous amenons les deux produits sur le marché. Les bororo encore se coûtent plus cher. Ils coûtent plus cher. Ah, d'accord. C'est un plus cher. Et tout, mon ami, avant de ça, on a tiré pas mal ici dessus. Masala gari su yan rani ya yi tsawo don waɗanga sun yi su saukin kiwo game da cewa inda ya rani na to su waɗanga su ko a kaka kyaya su ba su da matsala wurin kiwo a waɗancan sun yi tahaya sun yi waɗanga tahaya waɗancan sun yi kuɗi to madalla ko da kasuwa aka je dai gashi akwai lahiya akwai goshi ba yanda za a yi a gama dillaji da barhaji linkin ba linkin ne a saman barhaji ya yi dillaji ta huskan kasuwa ba ma a gama a zo a gwada ma wannan in an ce maka wannan bororoji an sayo shi jikka 350 to an aka hada shi da wanda yake shekarsu daidai kaga ya raba wancan kudin kashi biyu in dillaji In an rike shi yana girma da yawa. Yana girma da yawa? Yawa. In an so a saida shi a samu kuɗi da yawa. A samu kuɗi da yawa. Yawa.
aiki wannan da tahiya da aiki duk wanda ya hisu ya yi aiki aka daure shi he 600 ko 700 ko 800 yawa inda ya koshi sosai eh shi ko na duka bai he ba ko 300 ko 350 wanga ne yawa